Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu masu kallo da sauraron mu ko in ce members na wannan kamfanin na Pico marabanmu da wannan lokaci. To yanzu zan nuna mana yadda ake yin recharging a wannan platform ɗin ko in ce wannan kamfanin na Pico. Idan har ka duba sama ta hannun hagunka kenan na sama za ka ga recharge ga shi nan a nan, ga recharge nan, so za ka taɓa recharge. To da zarar kun taɓa recharge zai yi searching haka, ga shi nan ga adadin kuɗaɗen da za ku duba, idan kana so ka yi na 3000 ne, in na 5000 ne, in na 10000 ne, duka sai ka zaɓi wanda za ka yi. To yanzu misali za mu yi na 5000, bari mu gwada taɓa na 5000. So da zarar ka taɓa 5000 za ka ga ya sauka a nan, ga shi nan a ƙasa, ga shi a nan yana nunawa. So da zarar ka zo kar ka damu da wai wannan bank transfer 1 ɗin ko bank transfer 3 ɗin nan, kawai ka taɓa recharge now, ga recharge now nan a nan, sai ka taɓa recharge now. So da zarar ka taɓa recharge now zai kai ka inda za a fito maka da account number, da zarar an fito maka da account number ga shi nan yana loading. So wannan shi ne account number ɗin da za ka yi abin nan, za ka tura kuɗi. To in ka tashi sai ka taɓa account number ɗin, in ya yi haka sai ka yi copying. So da zarar ka yi copying ka tabbatar fa ka kalli wannan sunan ga shi nan Greattech Limited Fee, sai ka tabbatar da cewa yes wannan account number ɗin za ka tura wa kuɗi. Kuma yana ƙarewa ne kamar a mintuna 40 kawai, wato sakanni 40. Idan yi haƙuri, minti 40 ne da second kaɗan haka, duka dai minti 40 ne zai yi kafin ka yi transfer. To da zarar ka yi haka kar ka ce za ka yi baya, kar ka yi baya, minimizing za ka yi, minimizing ga shi a daidai nan, so za ka taɓa minimizing. Da zarar ka yi minimizing sai ka je ka nemi bankinka, ka shiga bankinka, misali yanzu za mu shiga banki, za ka je ka shiga bankinka sai ka nemo bankinka, bayan ka nemi bankinka yanzu ga UBA misali in za ka yi transfer. To yanzu ka shiga ka sa account number ɗin ka yi komai, to da zarar ka gama komai ka yi transfer ɗin, mu da ke ba yanzu ba dai recharging ɗin za mu yi ba, mun riga mun yi recharging. So sai ka koma bayan ka tura kuɗin sai ka dawo, za ka ga ya sake nuna maka haka. To in ka tabbata ka tura kuɗin sai ka ɗan tsaya na ‘yan minti kamar 1 zuwa 2, minti 1 zuwa 2. Akwai waɗanda ƙila wayarsu yana da ƙarfin network ɗin da in kai transfer zai tafi, kuma wasu lokutan mukan samu wato matsalar banki. To sai ka ɗan tsaya sabida minti 2 ka gani. So da zarar ka tsaya na minti 2 don ka tabbatar da cewa kuɗin ya sauka a banki sai ka duba nan I have made the payment, ga shi nan ya ɗan yi orange, kalar orange haka, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi in dai kuɗin ya shigo za su nuna maka transaction successful. Ka ga mu dai ba mu yi transfer ba, to bari mu taɓa ku gani me zai nuna mana. Kun gani? Transfer not received yet. So idan ko da ka yi transfer ka ga ya nuna maka wannan, sai ka ɗan sake tsayawa na minti 1. Da zarar ka tsaya na minti 1 sai ka taɓa nan, sai ka taɓa I have made transfer ko? So kana taɓa wajen za ka ga transfer ɗinka ya yi. Da zarar ka koma dashboard ɗinka, misali yanzu za ka dawo baya, kana dawowa dashboard ɗinka, ga shi nan mun dawo home, so za ka ɗan tsaya notification ɗin nan ya fito. To da zarar ka yi transfer za ka ga kuɗinka ya zo nan sun nuna maka transfer successful, ga shi nan wajen balance ga shi a nan. So da zarar ka yi recharging fa ba wai yana nufin ka siya product ba ne, sai ka zo nan wajen, ga shi nan wajen nan da aka sa product sai ka taɓa shi. So da zarar ka taɓa shi sai ka nemi product ɗin da ka siya, da ka tura kuɗi domin sa. In za ka tura kuɗi na 5000 ne ka tura iya 5000, kar ka rage kar ka ƙara. So ga shi nan ga na 5000 buy. So da zarar ka taɓa buy zai kawo ka nan wajen ga confirm, za ka taɓa confirm. To mu ba mu yi transfer ba kuma kuɗin da yake cikin dashboard ɗinmu bai kai 5000 ba balle mu sake purchasing ɗin wani product ɗin. Da zarar ka taɓa transfer confirm, ka ga mu bai nuna mana ba, ya kawo mana inda za mu yi recharging, amma in kai zai nuna maka purchase successful. To duka yadda ake recharging kenan. Masha Allah, da fatan kowa ya fahimci yadda recharging yake. To wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.